mama. Ni yanzu mama zai biya mu kuɗin abincin nan gashi na. Continue. Ana ji daɗi da ka zo ka ga na ci shawarma. Continue. Pizza. Kina nufi abinci kika ce su kuskus da shawarma da waye da waye. Da na zo yanzu ya miki Wallahi da rasa wanda zai biya mu ne. Kan 117. You think say that? Kai. dan bani sha ɗaya. Malam. Na yi maka ma da irin wanda za ka Kenan sai a buga mu a rediyo. Na